fadar ma'aiki da cin zarafin alin ma'aikinmu mu mai da haramu halak ba mu tsoron cutarwa ga junanmu mun dai na tsare yakin rabu mun koma tsar dukiyoyinmu. Lallai tilas mu koma ga Allah dai shi ne ya kago mu rike gezar ma'aiki da shi ne Allah zai ji tausanmu mu guje waran mu koma halan mu takaita yawan bukatunmu sannan mu kiyaye haƙƙin makwabta sai sauƙi ya same mu. Sannan mu yawaita godewa Allah ba mu da lokacin fashi duban mu zuwa ga Allah ta zama a cikin dukkan fitar nishi zikiri da yawa salati mu gane babu abin da ya fi shi sannan mu takaita barci da ci da daren ne ya zama ranar mu. Shi Allah baya duban sifofi ko aiki na bayansa baya duban sadaukantaka a cikin fili da buyansa dace shi